Arewa 44 ku danna subscribe kana ku je ku danna alamar karara domin sanin shirin da kan kuma da amfanin ba zai yanke ba adan yana da armashi sore ruwan zuma in ji wasu sakace ruwan guba ne so dangin mutuwa ne shi don ba ya duba rashi so guba ne kama da madara yake shi masoyi yana da gaggawa wuri na yayi wasu kawa shi kuma so kama da kura yake so bai san wata kara ba zai yi raga wa kowa ba kullum tanadin kushewa yake so dan baduwa akan gulbi kowa bai ganin shi da aibi ni ka masa hannuwa duk muke shi so akwai yawan tsawa gashi zai yi saka ka gaggawa shi ma na ga sanya arwa yake so ne bakin duhu zalla a fakai ce zai yi ma illa ciwon so baya bitar sassake makarantar sako akwai girma ɗaliban ta har da gogarma shi ma so saka shi kuka yake so ya wuce zuma daɗi zai sa ka dinga karaɗi daga kaɗan ɗane shi su ma ake ɗacin saba kwatantawa ga farin ciki ya rusawa mai yin so zai gane soya yake baka yi ba ka gane soya yake so bai kyale makafi ba a za a ya bar guragu ba domin so akwai tilin fuffuke ba za ka rabe ga yara ba wanda ba so ta kyara ba su ma zabirar da su so yake na ji masoya ba su san kalmar rabewa inda sabo sai kamata yo gamewa so ba za ya kyale tsofi ba kuma bai tsallake makwabci ba na gane shi illatarwa yake a gari na so akwai fadi kai gudu ya saka ka fadi tunda bai so ka bar shi hakanan yake so ya darar masa dauki din yana faɗa da sayaki ko zaki saka shi ƙaura yake so na iya raba abota ya har zika ka kai wauta shin ya zuciyar masoya take ni dai iya tunanina mai so a mai gurin kwana dan ba maganin shi jinya yake guguwar shi ta taso ka tashi ko da ba ka so ka biye masa toshe kunne yake so yana rufe idaniya na sani so yana rufe idaniya na sani so kenan Arewa 44 ku danna subscribe kana ku je ku danna alamar karara domin sanin shirin